Mutane sun fara zargin tsohuwar matar jarumi Adam A. Zango wato Safiya Chalawa da wasu maganganu da yake faɗa, inda idan ba kamar yadda muka gani a shafin comment muna ganin yadda mutane suke a shafin comment section muna ganin yadda mutane suke nuna alhininsu da kuma kushe ga tsohuwar matar jarumi Adam A. Zango wato Safiya Chalawa, musamman ma ta yadda aka ji a kwanakin baya ta fito tana yin wasu maganganu bayan auren nasu ya mutu, inda take bayyana cewa jarumi Adam A. Zango fa yanzu ba shi da komai, hasali ma ba shi ke ciyar da su ba, ita take fafutuka domin ta ciyar da kanta da 'ya'yanta, wanda dukkan bincike ya tabbatar da cewa ya rabu da jaruma Safiya Chalawa ne, wato jarumi Adam A. Zango ya rabu da ita ba da son ransa ba, ya rabu da ita ne kawai saboda dai an fi karfinsa, ko kuma a wata majiyar ma an ce ya rabu da ita ne saboda akwai ishin din za a kai shi kara kotu, za a sa ta dole ya rabu da ita ta karfe da yaji, wanda wasu ma ke cewa ke alakanta maganganun jarumi Adam A. Zango na cewa yana yin wannan maganganu ne kadai saboda tsohuwar matar tasa wato Safiya Chalawan ta kusa yin aure, kamar da yadda ƙanshin gaskiyar wannan magana ya bayyana a lokacin da aka ga jaruma Safiya Chalawan bayan jarumi Adam, wato a lokacin da aka ga Safiya Chalawan, Safiyan ita ba jaruma bace ba, bayan lokacin da aka ga jarumi Adam A. Zango ya wallafa wani maganganu nashi, kwatsam sai aka ga tsohuwar matar tashi wato Safiya Chalawa ta yi postin, ma'ana dai ta ɗora wasu hotuna, wani hoto a shafinta na Instagram, inda a jikin hoton akwai zobuna guda biyu mai suna da suna ɗayan yana da suna S wato Safiya, ɗayan kuma zoben yana da suna A wanda har yanzu ba a tantance sunan wane ne ba, inda kuma idan ba manta ba kuma sunan jarumi Adam A. Zango daga A ya fara, wato A Adam, sa Safiya. Haka aka ga wannan zobe yana yawo, inda mutane wasu ke cewa shin ko dai maganganun da Adam A. Zango yake yi yana yi ne saboda wannan al'amari, wato an gano cewa dai ita jaruma Safiya Chalawan ta kusa yin aure, wanda idan ba manta ba shi kansa jarumi Adam A. Zango ya bayyana haka, wanda ya bayyana adadin aurarrakin da matansa suka yi, inda har ya nuna cewa matar shi ta ƙarshe ta kusa yin aure, wasu kuma sun yi aure sama da ɗaya, kamar da yadda Adam A. Zango ya wallafa a shafin nasa na Instagram a ƙoƙarinsa na wanke kansa da zargin da mutane suke masa na cewa shi ɗin mutum ne wanda ya fi aure saki. Jarumi Adam A. Zango dai ya ci gaba da wallafawa a shafin nasa. Adam A. Zango dai ya fusata, matuƙar fusata, domin ba a taɓa ji jarumin ya fito yana irin wannan toron silili da irin wannan maganganu ba, wanda har wasu suke alakanta wannan da wasu maganganu da ake cewa ai jarumin ya fara samun cutar damuwa, ma'ana dai yana fama da cutar damuwa ne, shi yasa yake furta waɗannan kalamai, har da waɗanda suke ganin cewa ai jarumin fa yanzu wasu suke cewa ta ƙare masa, wato da ba shi da kuɗi, abubuwan nasa sun yi baya ba kamar da ba, wato ita kanta ɗaukakar ta fara yin baya, masana'antar kan da ba ta yi da shi, duniya ba ta yi da shi, da sauran wasu abubuwa makamantan haka. Masana ma na cewa ai dama da yawanci jarumai ko kuma wanda suka yi suna a duniya irin wannan larura suna fama da ita, domin kuwa za ka ga suna ƙoƙarin faranta wa mutane rai, amma kuma su kusan kullum ba sa iya faranta wa kansu rai ɗin, kamar da yadda muke gani, kamar da yadda wani shahararre ya faɗa a gidan rediyo, ma'ana dai idan ba ku manta ba, ko kuma idan kai duba zuwa ga jarumai musamman na wasu ƙasashen, musamman irin ƙasashen Indiya, za ku ga yadda jaruman sun kasance wasu suna kashe kawunan su ma, wasu suna shiga damuwa su sha giya ta musu yawa su mutu, wasu ma su faɗo daga saman bene wasu rataye kansu, wasu kuma su kamu da wata cuta ta daban, kamar dai da muke gani yana ta faruwa a sauran ƙasashen duniya. Amma dai mu a nan Najeriya da ɗan sauƙi, idan mutum ya shiga damuwa baya wuce irin wannan maganganu, ko kuma ƙarshe kamar da ta cutar da ta yi ajalinsa. Akwai wani a shafin Instagram mai suna Nigertrix, wanda shi ma a shafin nasa na Instagram ya yi wani bidiyo, wanda a cikin bidiyon ya nuna cewa abubuwan da marigayiya Saratu Gidado take aikatawa
na irin barkwanci da sauransu a shafukan sada zumunta. Tana yi ne domin su dan yi mata maganin wasu damuwoyin da suke damunta, duba da cewa dukkanin mutumin da ya yi shahara ya suna a duniya, to za ka ga wasu damuwoyi suna damunsa, kamar da yadda Nijar ɗin ya nuna cewa ai cutar damuwa ce ma ta kashe ita jaruma Saratu Gidado. Akwai wani shi ma mai suna G-Fresh Alamin, an bayyana cewa abubuwan da yake yi na rashin mutunci da kuma barkwanci da abubuwan da yake yi na za ka ganci kamar ya ci kai, yana yin su ne domin ya dan magance damuwan da suke damunsa. Idan ba manta ba, yana fama da matsananciyar damuwa kala-kala, musamman ma na auren da yi da sauran damuwoyi dai wanda suke fama da suke damun sanannun mutane. Wanda wasu ma na ganin cewa wannan abubuwa ne yasa jarumi Adam A. Zangon ya fito yake bayyana matsalolinsa domin kar ya mutu a kasa gane me yake damunsa, kamar dai yanda shi da kansa ma ya faɗa.